ka danna tara maka kanka makiya wa'anda ayyanka su danna tara maka makiya a ce duk arewa babu gwamnan da ake zagi irin gwamna a dole mu dubke ciki a matsayin kai kana jagora a gare mu ba abun jin dadi bane sannan wai sai aka samu ita wannan yarewa da tazo ta yi tabbata damuwar su wa'ancan mutanen kauye wai aka samu wani munafiki ya je kai musu kudin da layus min walay guni min ju'in wai suka fito suna munafukan Allah wai wallahi ta yaudare su wai suna kira ga gwamnati wata an samu su haƙin su mun kawo kukan mu ga hukuma muna neman ta bi mana haƙin mu akan wata yarinya Hamdiya wai har wata boye Allah wata munafuka ta bude baki da ce wallahi mu mai girma gwamna ya mu da komai saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi mana komai mazajinmu yanzu sun samu lokaci sun yi noma haye da wada ba aizato kuma a gudun hijira ta mai girma gwamna ya muke komai kika zama a gudun hijira kina a gudun hijira kike mai girma gwamna ya muke komai wai wallahi mazajinmu suna noma kaza da kaza kai shi zatan da kan Najeriya da kuke gani na rike da Allah 2027 sai su yi tulungu sannan akan talakan Najeriya ma mun baka wallahi kanka sai da kai abudun Allah talakan Najeriya fa kana bai yaki na kokarin ya aka talakan Najeriya yanzu in dai don Allah ba dolanci ba da gidadanci da kauyanci yarinya ai karama ta je cikin kauye don ta wadi shakkuwarku ga gwamnati ku fito wai kuna zagin ta wai yarinya akwai zalunci da ya kai wanga akwai zalunci shi yasa Allah ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa kauyawa sun bi ko wannan kafirci da munafici wallahi munafikan Allah na shi yasa suka fito suna accuse din wannan yarinya don haka abinda muke roko Allah shi kawo mana jagoranci na gari Allah shi kawo mana jagoranci na gari jami'an tsaron da ake amfani da su jami'an tsaro ku sani duk wanda kuka kama ba akan haƙi ba kuka zalunce shi ba akan haƙi ba kuka yi wani abu ba akan haƙi ba akwai ranar kindilanci don haka mai girma gwamna muna jawo hankalinka abinda ake yi fa a jihar Sokoto tsakani da Allah ya wuce gona da iri ya wuce gona da iri yanzu wannan yarinyar Hamdiya yau an yi hira da ita barkatai family ta faɗi cewa wani daga cikin waɗanda suka kamo ta ya yi ikirarin sai ya kashe ta ya ce ke ni wallahi akan mai girma gwamna na kashe mutane da yawa haka ya faɗa ina da ida bindiga sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗa ta sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan sai yake ce min to ya alƙawaranta min idan har ban yi furzin ba tafiyar da za a yi da ni wallahi duk inda muka haɗu shi ne ajali na don shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba kuma wallahi billahi lazi Allah shi ne shaida ta ba ƙarya nake masa ba ƙage ba baki da baki ya gaya mu ku lahira akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba ya kashe mutane da yawa wallahi haka ya gaya mu baki da baki sai na ce mishi to shi kenan ai ita mutuwa manzo ce kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurin ka sai aka sani mota aka tafi da ni da aka sani mota aka tafi da ni wajen yan sandan gurin da aka dauke ni sai aka kai ni bayan kanta aka cire min hijabi aka cire min yan kunu da komai da yanda ake yi din nan aka kai ni bayan kanta aka aje aka ce a bari wani yazo shi wannan da to wannan magana ta ta babban magana bace yazo kai ko akan ubanka ya kamata kashe mutum balantana mai girma gona da ba ubanka ba ya kamata to mu abinda muke roko wannan bawan Allah da yayi ikirarin game da wannan yarin abinda muke fatar Allah ka tona asiri ne Allah ka tona asiri ne duk inda ya shiga Allah ka tona asiri ne wasu suna cewa ai bai kamata yayi magana game da Hamdiya ba ai Hamdiya afimta ko kahira ce in aka zalunta wajibi ne gare mu yi magana akan ta ko kahira ce ko ba haka ba ai kaida inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'ili magana da ta faɗa muke kallo ba ita ba wa ila dalili la ila taqalidi ba taqalidanci muke hujjar da ta kawo da cewa ana zalunta ana mi shi zamu lura ba wani abu ba